sanya abinci a bakin matarka yana nufin ciyarwa, shi kanshi sadaka ne. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wata jumla wacce a ƙarƙashinta akwai fa'ida mai girma, ya ce hatta luqma tad'uha fi imra'atik, loma ka sanya ta a bakin matarka. Wannan jumlar tana da ma'ana biyu. Ma'anar farko, ma'anar da ta fi fitowa ita ce ka ciyar da ita. Ma'ana ta biyu, ma'ana ta fulawa, shine kai magidanci ka ɗauki abincin ka sanya mata a baki. Gashi mun samu a hadithi. Kaga ibada, sadaka. So ashe yanzu wanda zai sanya zai daga cokali ya sanya a bakin matarsa ya bata abinci, in yayi dan neman yardar Allah yana da lada. Daga ina muka samu wannan? Daga hadithi. Na fata mun fahimta. So mu koma a takaice abin da ya rage, ina muka tsaya? Yawa, na'am? T ko? Sai H, hygiene. Yawa, sai mene E, expression. Dole ne a rika musayar bayanai daga zuci. Ka faɗi yadda kake ƙaunarta, ita ma ta rika faɗan yadda take ƙaunarka. Wannan jama'a wajibi ne a cikin rayuwar aure, ko a yi da baki ko a yi da aiki, amma wanda ya fi a haɗa duka biyu. Kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na gaba shine trade ko? Yawa, sai E, expression. So sai T ta gaba ita ce mun ambaci tolerance ko? Tranquility an faɗa, ba na iya tuna ɗayan T ɗin, amma kila kafin a tashi in tuna. Sai R shine rose, flower kenan, ƙaunar juna. Sai kuma mene? Sai A, affection. Kaga wannan abin da ya shafi ƙaunar juna ta ɓangaren mu'amalar aure kenan, ko dole ana buƙatar wannan. Sai kuma D, dole a samu discussion, tattaunawa akan matsaloli lokacin da aka same su. Ba kowace matsala idan ta zo a sanya ta a ƙarƙashin kafet a ci gaba, to sai su taru, sai kaga sun hambarar da al'arshin rayuwar aure. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ƙara mana natsuwa da fahimtar juna a gidajen auren mu. Sallallahu alaihi wa sallam, baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.